Allah ka tsaya mana kan komai mu samu kuɗi don mu hutawa. In wani ya so ka wani zai zo da ma komai bai canza ba. Da na so mu yi hoto sai suka ce mana san ba sa yi. Kadara ta haɗa ni da su, kadara ta raba ni da su. Wa za ya tsaya da kai idan kana a cikin matsala? Yawancin abokanai na sun saka ni cikin matsala. Wai menene riba idan kun sani cikin wahala? Rayuwa ba tabbas ɗan adam ma na ganewa. Kunnuwan suke ji yau wata rana suke daɗewa. Shekara nawa zai kai ku da kuke da ɗan hanyata? Lalle ku sani cewa konan da shekara miliyan 20 ba za ku cin mani ba. Ku sani ni ne labarin zan sanya ku dinga maganganu. Ku sani ni ɗin nan dai ba kamar iska fa nake, zan makuyar kamawa. Shi ma wannan bit na yi shi ma zan sai da shi. Na san ku masu hajin yunwa ne yanzu ku ai. Da ina ho America yau na wuce rigima ho da ku. Shin wai ma ba ku gani wai mutane ma na sona? Sannan kuma ba ku gani ina rayuwa a cikin moni. Na san dukkaninku masu jin yunwa ne ai. Ni dai kuma na yi gaba ba abin da za ku yi min. Allah ga tambawa ni shi wa yake so na bar mai zaɓi.